insha Allah. To Allah ya kawo mu. Assalamu alaikum. A karba galla. Alhaji muna da Allah muna so mu ne mu dan maka tambaya zaka ba mu masu sauraro amsa. To wani tambaya ne Wai dan wannan. Allah da kudin ciwo da sauro ne ya fara bacci. Da kudin ciwo da sauro ne fa na bacci. Wai. Haka sauro dai akwai ihu. Shi ma akwai hana bacci. Amma ka kudin ciwo. Ka kudin ciwo in ya banya ba. Ka kuma da ne ka shi wai. Ka sa kudin ciwo ya fara bacci. Tambayar mu na biyu Alhaji. Samari ne guda biyu. Suke sanar budurwa guda daya. To. Shine sai ɗayan sai aka ce mai. Sai ta ce za ta musu jarabawa. To. Daya zai je ramu wata mafadaciyar kuwa ya yanko kumbanta. Shi kuma ɗayan zai je ramu wata damusa. Ya dauko zai je gurin wata damusa ya dauko dan ɗanta a gabanta sabon haihuwa. Wanne aka fi ma ba aikin wahala wanne aka fi ma ba aikin sai da rai. Ai dukkan su aikin sai da rai dukkan su. Amma wanda ya je dauko ramu dan damusa ya fi riski. Gode ala tambayar mu na ƙarshe. Na'am. Menene me ake nufi da tururin tukunya? Tururin tukunya wai wani jaraba ko alahira sai haka. Alƙur'an ko alahira sai haka. Gode ala. Tururin tukunya wuce hayaki. Wuce hayaki ne kawai tururin tukunya kawai. Assalamu alaikum. A'a mu alaikum salam. Da Allah muna so za mu maka tambaya ne gaba masu sauraro ansa. Allah ya sa na sani. Alhamdulillah. Da Allah da sauko da kudin cizo ne fa na bacci. Kai. Kaman dai cin naka ba. Mun gode. Tambaya na biyu dan Allah samari ne suke son budurwa guda daya. Shine sai ɗayan sai aka ce mai je ramin wata mafadaciyar kura ya yanko kumbanta. Shi kuma ɗayan aka ce mai je ɗauko ya jaririn da masa wanda aka haife shi yanzu a gaban uwa. Emmanuel, are you telling me the Cikin su truth? aka kuma ba ake sai sadawa aka ba mu ake sai. Emmanuel, are you Kai. telling me the truth? Kai ina ga mu. Ai me yanko kumban nan shi aka kuba mu aikin sai dare. Kai zai yanko farcen kura fa. Kai. Na. To mun gode. Tambayar mu na ƙarshe da Allah me ake nufi da tururin tukunya? Ya wuce rakumi. Dubi mu. Mun gode Allah saka da alheri.